Yeah. Kowa ya san waye ni. Wane ne kake magana Wata kai? yarinya ce aya ce mata Murja Kunya. Me ta yi yanzu a takaice? Gaskiya tana yin abubuwan wanda ba ya dacewa, wai ta nan kuma mace ce, kuma ana cewa wai ta musulma ce. Ko ba haka bane ba? Mu fa mun san wace ce ita. Kaman na me kenan ka san wace ce? Tana gida, ita wannan tana gida kowane lokaci tana da ita tashi ta hau cinta ɗinta ta ɗora komai nata. Abin da muke son ka gane ko ba haka bane ba? Ita Murja ana ta Murja Kunya. A gidan iyayenta Dan take. addinin gutsun uwar babanta. Tun wanda ya tsaya mata ga nan ba wanda bai san ni ba. Ko ba haka bane ba? Gaskiya ko ya san da Aliyu Zaki. Babarta, in tana zakin irin mutanen nan manyan mutane kaga nan tana wani maganar rara mu rara muna yin shi fa ko ba haka bane ba in ta tsaye sai mun aske mata addinin gutsun uwa ka ji wata a jawo yace ma daga wannan cikin duniya ta rasa sananta amma tana zakin mutane tana wasu zagin kasu wanda ma bai dace ba Za ta ci uwarta. Allah in tana yin irin wannan abin ko wallahi tallahi mun mutu ko a ina take in ba sai mun ci babar ta ba shi ne Yeah.